A karo na bakwai tun bayan dawowar tsarin mulkin demokradiyya a Najeriya a shekarar 1999, tawagar kwamitin sa ido na zaɓe daga ƙungiyar ƙasashen renon Ingila wato commonwealth a turanci ta iso cikin birnin tarayya Abuja baya ga samun gayyata daga hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC. Tawagar ƙungiyar mai manufar yin bibiya ga yadda ake ci gaba da yin shirye-shiryen tunkarar zaben ranar Asabar mai zuwa da kuma sanya ido akan yadda zaben zai gudana ta sami jagorancin tsohon shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Thabo Mbeki, wanda ya ce aikin su a matsayin tawaga shine sanya ido da kuma tantance yanayin da shirye-shiryen zaɓe ke ci gaba da kankama, sanya ido akan ayyuka a ranar zaɓe da kuma bayan zaɓe ta yadda za su yi la'akari da duk abubuwa da suka shafi sahihancin tsarin zaɓe wanda ya yi daidai da ainihin yanayin da ya kamata a gudanar da zaɓe a ƙarƙashin tsarin mulkin demokradiyya, tsari da ita kanta Najeriya ta amince da shi. A cewar Thabo Mbeki, tawagar ta iso birnin tarayyar Najeriya ne a ranar 18 ga watan Fabrairu da muke ciki domin tabbatar da sauke nauyin aikin da ya rataya a wuyanta, inda jagora Mbeki ya yi kira ga dukkan masu ruwa da tsaki a harkar zaben da su mutunta alƙawuran da suka ɗauka na tabbatar da cewa an yi zaɓe cikin zaman lafiya da lumana. Akan batun zaben na ranar Asabar, Malam Garba Abari, wanda shine babban daraktar hukumar wayar da kan al'umma ta Najeriya wato NOWA, ya bayyana cewa a yanzu fiye da kowane lokaci mun yi sakonni daban-daban a rediyo, mun yi sakonni daban-daban ta kafofin watsa labarai musamman ta gidajen rediyo, inda nan ne mutanenmu suka fi samun sakonni da kuma suka fi samun manufofin gwamnati. Sa'annan kuma mun yi su ta hanyar kasidu da aka yi translating ka fassara cikin yarurruka daban-daban na ƙasar nan, wanda na tabbata yare 33. A wani bangare kuma Malam Garba Abari ya yi jan hankali ga 'yan ƙasa a game da illolin sayar da ƙuri'unsu. Dole ne 'yan ƙasa su fahimta akan cewa in ka zo ka sayar da ƙuri'a to ka sani akan cewa ka sayar da 'yanci, wa demokaradiyya ƙasa kanta zagon ƙasa, sa'annan kai kanka ka zaɓi shugabanci irin wanda zai zo in bai yi abin da kake tsammani ba za ka kuma zarge shi. Don sai da ƙuri'a sai da yanci ne, sai da ruwa, sai da asibiti, sai da hanyoyi, sai da makarantu, sai da tsaro, sai da komai. Saboda haka 'yan ƙasa su fahimta akan cewa yin zaɓe nauyi ne da ya rataya a wuyansu, don shugabanci ingantacce ba daga sama zai faɗo ba. Shugabanci ingantacce aiki ne da ya rataya a wuyan 'yan ƙasa, wanda kuma kowa yanzu duk da wahalar da ake ciki muna kira da babban murya akan a fito a yi zaɓe na shugabanci wanda dukkanmu daga ƙarshe zai zo ya zama na alheri a ƙasar da al'umma gaba ɗaya. Kazalika bayan zaben na ranar Asabar, tawagar sa ido na Commonwealth za ta gudanar da taron manema labarai a birnin Abuja don sanar da sakamakon farko na aikin sanya ido a zaben da aka kammala, sa'annan ta koma mazauninta kafin ta fitar da cikakken rahoto da shawarwarinta akan yadda zaben Najeriya ya gudana da miƙa wa babban sakataren ƙungiyar Commonwealth ɗin, sai gwamnatin Najeriya INEC, shugabannin jam'iyyu da suka shiga zaben tare da shugabannin ƙasashe rainon Ingila kafin nan a fitar da shi don amfani ga kowa a duniya.